wannan kisan gillan da aka yi, har shi mijin nata suspect ne. Don haka ku ajiye wani maganan contributing mishi kuɗi, wani ya je hajji, ya je huta, ya je umra, ya je wata tsiya wata uwa, duk a ajiye shi a gefe. Har shi mijin nata suspect ne. Ya za a yi a kashe dukkan zuri'an shi, shi yana nan a raye. Ina yake? Ina ya je? Ya haka ya faru? Su ne abin da ya kamata a tambaye shi. Even though na san namiji ba mai zama a gida ba ne, dole zai je aiki. But wannan kisan ba zai taɓa iya faruwa ba tare da sanin na gidan ba. Just imagine inda mijin ne aka kashe. Definitely za a ce matan ta san da komai. Dan shi ma akwai ayan tambaya a kansa. Shi ne ya kamata ma wanda ma za a fara investigating kafin a kai ga makwabta da abokai da 'yan uwa. Then to her neighbors, a shigo a yi kisa a makwabta yanda ginin garin nan naku yake nan manne da juna, ƙanana. Ba ku ji komai ba? Waye ya fara ma discovery an yi kisan? Waye ya shiga gidan ya ga an yi kisan har ya kira jama'a? Duk waɗannan su ne abin da ya kamata a fara tambaya. Ba wai a kama cewa a haɗa mishi kuɗi, a kai shi kaza, a yi mishi kaza, a yi mishi kaza ba. Duk waɗannan abubuwan ba su taso ba. In dai aka gama aka ga fa wannan mutumin ba shi da sa hannu, aka wanke shi, then sai a zo kan magana a haɗa masa kuɗin. Amma ba yanzu da abu ya faru ba, ko sati ba a yi ba, ana ta magana a haɗa mishi kuɗi, a haɗa mishi kuɗi. Wannan zai ba ma wani daman ma wani mai niyyan ya haɗa baki a zo a kashe matan shi da 'ya'yanta domin shi ma ya samu ɗaukaka, ya samu kuɗi. Na san wasu ku za ku ce hassada ne. Kowa da hanyar zuwan arzikin shi, fine. But a bari a yi bincike a gano wanda suka yi wannan ɗanyen aikin. Kamar yadda na faɗa, har shi mijin nata akwai ayan tambaya a kan shi. Where was he lokacin da aka zo aka kashe su? Ya aka kashe duka kowa da kowa, shi ya surviving. Inda ɓarayi ne ko kuma na waje ne suka zo suka yi kisan nan, definitely za su jira sai yana gida a haɗa su gaba ɗaya. Amma ya aka, duk da na san kowa lokacin sa yake mutuwa. Babu wanda yake tafiya a lokacin wani. But shi ma karan kanshi akwai ayan tambaya a kan shi. Don haka wani maganan contributing kuɗi, I think ku ajiye shi a gefe, ku bari hukuma ta yi aikinta. A saman musu justice. Allah ya sa mu dace, su kuma Allah ya ji kansu, shi kuma Allah ya bashi haƙurin rashinta, amma shi ma ɗin akwai ayan tambaya a kan shi. In ba ma don ƙasar nan Najeriya yanda ta zama ba, ina ga duk layin su nan wanda yake da makwabta, da wanda gidansu ke gefe-gefe, da wanda suke gida ɗaya, duk da yanzu nan suna nan ana musu tambaya a gurin hukuma. Amma da yake ƙasar mu Najeriya ne sai a hankali.